Kuma ni kiɗan tambarin makoda. Kuncin amsu ta na baban abu muna murna yara ku da gada. To Allah ya riga muka ce muka mu al'umma ta kama koda. Gwarzo na gadi wani islamu ruwan wanki ne gungun na dauda. Gwarzon barawa ne yaro na ko sanata ma ya yi maka shaida. Gwarzon hamusu ci da rimin ba. Babbar rabo? Ma sarki. Ina zo haka? Wallahi zan tafi duniya. Aminu wai? Wallahi duniya zan je tsaye da kama daga kan a ɗora min naira 400 ne kuɗin mota. To me ya zafi haka babbar rabo? Gari ya yi zafi. Ya yi zafi? Wallahi gona ta hanyar da abin da ne. Saboda kawai zan tafi duniya. To kai in banda kai me za ka je a yi a can dawa ka yi gallafiri kuma ka dawo ba tare da ka samu wani titi ba. Ai gaskiya ne ai ban da ka zo wannan karamar hukumar mako ɗaya yadda ake wannan kintaye wannan noman kana ji na ko ina jin ana can local government ana raban taki Allah kuwa ana can ana raban taki gaskiya ne wato ko ka san abin da ke faruwa wallahi ban sani wai wannan rabul Allah Haruna Makoda chief officer na gidan gwamnati gaskiya ne ba san kowa ba baka san kowa ba to kaga taki ne kana ji ko da maganin feshi da injin ban ruwa ina jin ka ina jin ka kuma shikenan zaka tafi lokacin ya za a samu wannan kayan da ya aiko wannan kayan ina jin ka wata ko ya samu wani babban jarumi a karamar hukumar Makoda wannan rabul Abubakar Salisu Makoda yanzu abin da nake son kare ni ina jin ka magana tafiya ka fasa ta na hakuri da magana tafiya kana ji ko ka fasa wannan magana tafiya ka zo mu je ko kuma in hada ka da dan ataba idan ka je karamar hukumar Makoda in ka je can sakatariya kana ji ko ka nemi Yakubu dan gidan DJ ina jin ka kana ji ko idan ka inda ka same shi to insha Allah ba za ka taso hakan nan hannunka tsiya ba ai na tuno ai yana da yaro anan ana taimaka hamsin United na taimaka matasa to kai da kana da wannan ma amma kuma za ka tafi shahanci ka tafi ballo tuma ka ballo da ka to billahi la ilaha illa zo mu tsara sati in samu dan ataba in hada ka da shi Wait. Yo, Malam Husaini. Aikin ne? To yanzu abin da nake son kada ni. Wannan bawan Allah. Neman kuɗi zai tafi kudu. To kuma ka san dai mu nan karamar hukumar Makoda. Allah ya azarta mu da noman rani. To a yanzu haka abin da ke faruwa. Kana ji ko wata ko duk ofisa na gidan gwamnati. Allah Haruna Makoda. Shi ya aiko da yanzu aka lokacin da ana kan ana rabanka to shine nake so wannan bawan Allah ka kai don kan idan ka je kana ji ko ka nemi wannan yaron dan gidan DJ ka ji ko yawa sai ka hada shi da shi insha Allah ba zai taso a tsiya ba yawa to ba fara kuma har da jakar za a tafi ko dai kawai tafiya da yake ne kan ba fara ya ka kana da nama rashin ne ko akwai da nama da shi kenan ba fara duk abin da ka samu ba ni ma da ba fara ba fara ba ne ka zakar kan ba kaka bar shi ke fara ta Allah ya sama an je a cikin nasara an je a cikin nasara tafiyan haka cikin daɗi haka sai mu gani mu taya ka an je a cikin nasara to ba fara bane ya dawo daga can nan ba kai ka san ma matsalar ta babu a'a da na je a cikin nasara ka gaya kuma dan wajen dijan ba ban gani ba ina zuwa
sai na gani gaban jami'a Abdullahi Salama shi ya kama hannuna yanzu Audu Salama yanzu shi ya kama hannunka shi ya kama hannuna har ofis ɗin ciyaman Allah ba fara jama ina zuwa na rubuta na gaida ciyaman aka ce ka da mun ga kayan kana an ware ma wallahi wanda nake gaya maka kenan ina ce maka magana tafiya kudu ka ajiye ga alkhairi wallahi alkhairi ne yanzu ya magana tafiya kudu babu ai da mun alharuna dan bewa ai da mun kyauta suka gada a gidansu abin da nake gaya maka kenan to kaga yanzu kai ka san wata makwa ba ni labari har da zara 20,000 Allah ba fararo ka gani ba ni kirga na bara mana ai abu tunda Allah ya sa can da kawar to ai namu ne kuma yanzu 20,000 riga ahirin 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kirga mun rike mun nan gan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ba fara ba duka to kaga yanzu wannan tafiya ta yi kyau ba fara Allah tafiya ta yi kyau Allah kuwa ai wata wannan Allah kai wata wannan yanzu me nawa naka ai kai za a ai dama na gaya ma dama za a kasabi ai za a kasabi a kafa kuma an samu kuma a kire za a kasabi an gaya ma za a kasabi to tunda dai za a kasabi Allah ya sa ido na ya gani a bani za a kasabi wai dama mutum wannan haka yake wallahi haka yake kai Allah ɗaukaka mutum wannan Allah ya dan maya Allah ya dan maya yanzu ba fara ba abin da za a yi shi yanzu wannan sai dai mu godiya ga Allah tunda dai Allah ya sa an maka abin da za ka rika ka san abin da ka je kai noma ka san abin da na gani ma ya ai mutanen suna biya sama da mutum 5,000 na gani a lokal gama Allah ba fara ba yanzu haka yau ni da nan tani ne ai ba zan iya shiga ba ina jama kuma ni kiɗan tambarin makoda kuntum ausu ta na baban abu muna murna yara ku da gada to Allah ya riga muka ce muka mu al'umma ta kama